mala asan wanda ta gyara shirin kuka kalle shi daren da kam ita ce ake ciya da ita Hajiya Aminatu Bashir bewal Allah kenan sannan a dan sharin rumbun tsamanmu sun hada da Hajiya Aishatu Abdullahi tare da taimakon Ustaz Muhammadu a dan sharin kuma akwai Mallam Hammani da ni madugar shirin ta ku tayo da kullum ta na Zainabu Ahmadu ke muku fatan Allah ya nuna mana sallal badin badada lahiya Messieurs, dames, bonsoir. Ravi de vous retrouver dans cette session d'information sur Tele Sahel, édition que nous débutons par le Conseil des ministres.